lallai akwai abin mamaki a duniya. Wannan wani bature ne wanda ya ji labari a Qur'ani an yabi tururuwa kenan, wanda ya ce baya zo ya yi bincike akan tururuwa, inda ya narka dalma ya zo cikin wannan gidan tururuwa yake saka dalman nan. Dalman ya tsinke sosai wanda zai shiga ko ina a cikin wannan gidan tururuwan kenan kamar kuke gani. Yanzu yana sa dalma a cikin gidan tururuwa don ya tabbatar da bincike, wanda in ba ku manta ba Allah ya yi magana akan tururuwa a cikin suratul Naml, wanda sura take da shi guda a cikin Qur'ani, wanda inda Allah yake magana akan hatta idza atu ala wa'din naml har zuwa ƙarshen ayar. Nan bayan ya saka dalman ya tabbatar da ya shiga ko ina a cikin wannan gidan tururuwan kenan, ya zo yana sa ruwa don dalman ya samu ya sanyi ya tone wannan gidan tururuwa kenan. Tururuwa in ba ku manta ba dabbobi ne wanda suna da hikima da basira, wanda kuma suna da tarihi gaskiya mai kyau sosai. To a nan yana bincike a gidan tururuwan bayan ya fara tono yanda tsarin gidansu yake. Tsarin gidan tururuwa yana da abun mamaki sosai kamar yadda za ku gani a ƙarshen wannan bidiyo idan kun bibiya ƙarshen bidiyon kenan. Za ku ga yanayin yanda tururuwa suke structure na gidansu, wanda already tun kan ɗan adam ya fara gidan sama masu already daman suna wannan gidan sama su yi falo su yi design mai kyau dai, wanda inda za ka dinga bincike akan yanda gidan tururuwa suke gidansu gidajen sama, wanda in ka kawo